Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Amana TV. Cikin labaran namu za ku ji cewa an sace jami'in ofishin jakadancin Amurka a Najeriya. Yakin Sudan, dubban 'yan gudun hijira sun makale akan iyakar kasar Masar. Kasar Zimbabwe ta saki mazauna gidan yari sama da 4,000. Jam'iyyar NNPP a Najeriya ta ce ba ta da kuɗin kalubalantar nasarar Bola Tinubu a kotu. Tinubu zai wuce wata shida kan shugabancin Najeriya ba. Duka dai a cikin labaran namu za ku ci cewa bangaren nishadi, babban sarkin jarumi Alonu ya bayyana cewa babban burin shi ga 'ya'yan shi. Za ku ji cewa cikin labaran mu an gano yaron da ya bata a jihar Kano a kasar Togo. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Anambra ta samu nasarar ceto mutanen da aka sace a harin da aka kai kan tawagar ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka. Zuwa yanzu ba a bayyana sunayen waɗanda aka sace bayan adadin mutum 2. Harin da aka yi ranar Talata an kashe mutum 7 da ƙona motoci da garkuwa da mutane. Dubban 'yan gudun hijira sun makale akan iyakar Sudan da Masar. 'Yan Sudan da suka tsere daga yakin kasar sun makale akan iyakar Sudan da Masar a wani gari Halfa. Sama da motoci 30 ne a kullum ke isa garin daga ko'ina a faɗin Sudan. Tuni adadin 'yan gudun hijira ya zarce na mazauna garin Halfa. Kasar Zimbabwe ta saki fursunoni sama da 4,000 don rage cunkoso cikin shirin shugaban kasar. Matakin na zuwa ne gabanin babban zaben kasar cikin watan Agusta mai zuwa. Babban jam'iyya mai tasowa a Najeriya NNPP ta ce ba ta da kuɗin kalubalantar nasarar zababben shugaban kasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu a kotu. Jigo a jam'iyyar shine bayyana haka. Abubakar Ladima ya ce akalla ana buƙatar maƙudan kuɗi naira biliyan 50. Sai dai tuni manyan jam'in adawa irin su PDP da LP suka kai kara kotu suna kalubalantar nasarar sabon shugaban kasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu. A wani labarin na daban kuma, ganawar Tinubu da Kwankwaso ta bar baya da kura, musamman a jihar Kano. Tuni magoya jam'iyyar APC suka fara martani mai zafi da tattaunawar ganawar Tinubu da injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jihar Kano. Tun bayan fitar bayanai akan ganawar injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu, 'yan jaridar APC suke tattaunawa yadda za ta kaya. Jigo a siyasar jam'iyyar ɗan Bilki Kwamanda ya fi so wajen gargaɗi ga zababben shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu da kada ya kuskura ya karɓi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi wani mukami. Daga ƙarshe, ɗan Bilki Kwamanda ya yi barazanar sanya kafar wando ɗaya da Tinubu idan ya yi kunnen ƙashi ya karɓi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani zance da yake yawo a kafafen yaɗa zumunta na Najeriya, maganar da shugaban kwamitin kamfen ɗin Ahmed Alhaji Atiku Abubakar yayi na cewa Tinubu ba zai wuce wata shida akan shugabancin ƙasar Najeriya ba. Kakakin kwamitin kamfen ɗin Atiku Abubakar na ƙasa, Daniel, shine ya bayyana haka. Ya ce za a sauke shi ne a ba Atiku da umarnin kotu. Jarumi sarkin masana'antar Kano Alonu Muhammad ya bayyana abin da ya fi so a su zama. Jigo a masana'antar Kano ta jihar Kano, Alonu ya ce ya fi son 'yan shi zama jaruman a fina-finan Hausa. Amma bayan da dukkan suka girma sai ga duk suna da abin da suke son zama a buri. Ya ce yanzu zamani na goya wa 'ya'ya baya akan abin da suke so. Shi ma hakan yasa ya bi musu baya akan abin da suke so. Ya fuskanci hakan ne akan babbar 'yar shi Fatima lokacin da ta kai shekara 13. Sai ga fata sanfin ta fi son karantar harkokin alakar ƙasa da ƙasa, international relation a turance. Ya ce ɗan shi ma Ahmad ya nuna baya son harkar fim, ya fi son harkar ƙwallon ƙafa. Hakan ya goya masa baya.